ku kawo mana shi nan Sokoto. Ya ƙare da mallaman Kano, Bello ya buna Najira ne ku kawo mana shi nan. Ni akwai tawa, ni sun nika faɗa mai yadda an ka aure uwa ta yi. Babu mamaki in Abduljabbar ya zan ɗan iska ba a mamaki. Domin bai zo duniya ta hanyar halal ba. Ƙazanta mai yawa a cikin auren uwa ta yi, ƙazanta. Shi ne nake so ya zo mu zauna a karantar da shi, bai da wannan karatu. Ko kuma ya manta to a tunatar da shi. Dan iskan banza mallan. Don haka yanzu dai ya kunyata ko? To madalla Allah mun gode ma. Allah mun gode ma duk wanda adda hannu ga wannan zaman muna roƙon Allah ya sa mishi albarka. Yanzu shi kenan muna nan mun zura ido. Khadimul Islam barakallahu fika. Ganduje an kashe maciji ba a sare kai ba. Ka da sare kai. Kuma don Allah ina roƙon kan nan an ka sare a bani kan. In yi langabu. Yanzu ta tabbata maganganun da Abduljabbar ke jinginawa zuwa ga manzon Allah yana cewa cikin littafan ahli sunna ya gani ta tabbata ƙarya yake yi. Jama'a ya ga waɗannan maganganun cikin littafan ahli sunna ko bai gani ba? Ya faɗi da baki ne bai gani ba. Shi da kai ne ma ya ce ya janye. Yanzu kuma da ya sha daga ya ce kuma a bayani zai yi bayani, wato haka sauraren ka ga wurin bayani ka ƙi bayani. Kawa matanka bayani, yanzu matanka ɗaya ya rage su saurare ka. Amma duniya yau ba mai koma sauraren ka, ga dama an baka. Daga cikin malaman na ahli sunna har da wani cewa yake in yace minti 10 sun yi kaɗai ce na ƙara ma cikin nawa. In hujja 100 gare ka jama'a ka karanta guda ka barranta ko baka barranta ba? Ka barranta. Don haka yanzu dai alhamdulillah Allah ya barrantar da malamanmu. Ashe ƙarya ake wa Imamul Bukhari bai jinyana batunci ga manzon Allah ba. Ƙarya ake wa Imamu Muslim bai jinyana batunci ga manzon Allah ba. Ƙarya ake wa duk sauran malaman ahli, ƙarya Abduljabbar ke wa malaman ahli sunna. Gashi nan an ce Abduljabbar ga littafai ka zo da littafi kusan 500 buɗe ka gwada mana ya kasa. Kuma wallahi har Annabi Isa ya sauko bai iya gwadi don babu. Ma'ana ce kawai kuma ma'ana ba wanda ya fahimce ta. Yanzu kamar Sahihul Bukhari jama'a an yi mai sharhi ko ba a yi mai ba? Yanzu mallaman da nawa Sahihul Bukhari sharhi don Allah kana hada ilimin su da Abduljabbar? Madalla to ni abinda ne so a ce koda babu cikin gundaren hadisin cikin waɗanda nawa Bukhari sharhi ga wanda ya faɗi magana Abduljabbar ya nuna mallan wani ya ce ni ga ta. Yana iya nunawa duk waɗannan wa Bukhari sharhi babu mutum guda da ya fahimci hadisan nan irin yadda Abduljabbar ya fahimce su. Don haka jama'a yanzu an zagi manzon Allah ko ba a zage shi ba? Wa yayi zagin? Abduljabbar. Don haka gwamnatin Kano ga kinan ga Abduljabbar. Abduljabbar ya ci mutuncin manzon Allah, ku ci mutunci ne. Ya ci mutuncin manzon Allah, ku ci mutunci ne. Sannan abinda zai ƙara nuna ma Abduljabbar jahili ne, wai ya tuba. 'Yan sanda na aiko Ladi suna nema ne gobe attanin, to ya ɗauka game da muƙabalan ne sai ya yi waɗannan bidiyo, ya yi wannan tuba ta muzoro. Gobe da ya zo ya gaba magana muƙabala bace sai ya dawo ya ce a'a ai akwai bayanin da zai yi, sai ya tada tuba. Shi abin da ya ɗauka in ya ce ya tuba